Yunkurin mai girma Sanata Obasani na ɗarewa kujerar gwamnan jihar Kaduna a zaben da ke tafi ya samu gagarumin goyon baya da amincewa daga daukacin kungiyoyin addinin musulunci da ke jihar Kaduna su 88 a wani taro wanda ya gudana a babban ɗakin taron Jama'atul Nasr Islam a Kaduna. A jawabansu daban-daban, limamin babban masallacin garin Kafancan Sheikh Kabir Kasim tare da Sheikh Hedir Manufa daga Zaria da dai sauransu sun bayyana goyon bayan su akan ɗan takarar gwamnan jihar Kaduna ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC wato Sanata Obasani, inda suka yi kira ga al'ummar jihar Kaduna musulmai da kristoci da su mara masa baya duba da irin ayyukan ci gaba da ya kawo a jihar Kaduna da ma ƙasa baki daya a cikin kankanin lokaci a majalisar dattawa. Mun yadda mun amince bayan tattaunawa tare da yardan kowa cewa waɗannan ayyukoki na alheri da shi mai girma gwamna ya kawo ma jihar Kaduna, shi ma mai girma Sanata Obasani muna kyautata masa zaton cewa in Allah da zai dora daga waɗannan ayyuka na alheri. Don haka nan mun amince mun yadda mun yi indozin shi mai girma Sanata Obasani akan wannan kokari da fama da fafutuka da ake yi na Allah ya tabbatar masa da wannan aiki. Sanata Obasani, His Excellency in Allah da ya yi sallah a bayana wancan juma'a, wasu da yawa sun gani. Wallahi a cikin masallaci yana Malam Aminu Kasim yana wa'azi, ya yi roƙon wannan masallaci namu fa akwai matsala ba kafin a take ce za a sa kafin. Wallahi shekarun jiyarin juma'a ko to jiya mun taso saboda mota ta zo lanta a jiya yana ana samu na kafin. Ni kiran da zan yi ga dukkan mutanen Kaduna da musulmi har ma wanda ba musulmi ba, a ba wannan bawan Allah goyon baya. Shi ma a jawabinsa babban sakataren hukumar da ke kula da walwalar mahajjata Dr. Yusuf Argasiyu ya roƙi malaman da su ji tsoron Allah su kuma taimaka wa kansu su goyi bayan ɗan takarar gwamna na jam'iyyar APC mai girma Sanata Obasani ta hanyar gayawa mabiyansu da su zaɓi Sanata Obasani a matsayin magajin malam. Kuda ina roƙonku, ina roƙon malamanmu ku ji tsoron Allah ku taimaka mana, ku taimaka ma kawunanku da ƙasarku da al'ummanku. Magajin malam shine Malam Obasani, shine Allah ya zaba ya zama dan takararmu. Ina roƙonku in dai kun amince da mu ku taimaka mana da addu'a da mutanenku, mabiyanku da ɗalibanku ranar 25 da ranar 11 ga watan 3 ku fito ku zaɓe mu sak. Allah kuma ya saka muku da alkhairi. Assalamu alaikum. Shi ma a jawabinsa Gamji uban yan boko wato sanatan Kaduna ta tsakiya kuma har ila yau dan takarar gwamnan jihar Kaduna gargashin inuwar jam'iyyar APC mai girma Sanata Obasani ya yaba musu domin goyon bayan da suka bashi, yana mai tabbatar musu da cewa zai rike amana sa'annan zai dora akan nasarorin da Malam Nasiru El-Rufai ya samu. Daga bisani Sanata Obasani ya yi ƙara haske akan wasu daga cikin ƙudurori sama da 31 wanda ya gabatar a zauren majalisa domin ci gaban ƙasar nan da kuma wasu daga cikin ayyukan ci gaba da ya kawo a jihar Kaduna da ma ƙasa baki ɗaya, kamar ƙudurin dokar hana amfani da kuma rike bindiga ta haramtacciyar hanya wato Firearms Act da aikin gina sabuwar sashen koyon ilimin kere-kere a jami'ar Kaduna wato Faculty of Engineering KASU, wanda hali yanzu shine mafi girma a faɗin jami'o'in jihohin ƙasar nan. Suke mu kashe al'umma. Sai muka duba akwai wata rahoto da United Nations Center for Arms Disarmament na Africa ta yi cewa a nan West Africa akwai bindigogi da weapons da bai kamata suna yau a hannun 'yan ta'adda ba sama da miliyan 500. Cikin miliyan 500 na miliyan 350 suna nan a Nigeria. Ba mu tsaya nan ba, muka duba muka cewa me ya kawo haka. Sai muka sha dokan Firearms Act na Nigeria ya sha bambam da kowane ƙasa da ke duniya har na Afirka. Yanzu dan in ka ɗauko wannan tsarin da nake ga muku yanzu nan ku je ku duba tsarin kundin mulkin ƙasar. In an kama ka da bindigogi ka ma kashe mutane, aka kai ka kotu. Dokan ta faɗi cewa za a iya kulle ka ne wata 6 cas ko kuma ka biya abin da bai wuce naira 50,000 ba ka je gida ka kwanta. Doka ne. Shekara 15 ba a duba shi ba. Muka ɗauko shi, ni na ɗauko shi Firearms Act. Na kira taro na shugabannin sojoji na ƙasar nan, 'yan sanda na ƙasar nan, Chief Army Staff, Chief of Naval Staff, Chief of Air Staff, da shugaban Immigration Custom da na SSS da duka.
muka yi mahara da su ne da ya ce su da kuma kwamiti ɗin na sanata. A wurin shugaban sojoji chief Al-Mustapha ya ce ya yarda mu saka a cikin dokar nan a gyara ta, a ba vigilante dama su rinka rika makami amma su tabbatar suna aiki da soji da 'yan sanda. Wannan da idan Allah majalisar dattawa da majalisar wakilai sun daga sun yi fasin din shi yana gaban shugaban kasa, in Allah ya dimbi kafin ya tafi ya sa mana hannu, wannan matsalar zai rubu da idan Allah. Mun yi kokari a majalisar dattawa mu sarma gwamnati cewa wannan abu da aka dauko da shi zai matalakanmu na arewa illa, domin a yau din nan haka mutanenmu da ke karkara ba ma bankuna a arewa, ba yadda za a ce mutum na da sana'in shi ka ɗauki kuɗi ka sa a banki ka je ka ce a baka an ce babu, yaushe za ka za karɓa an ce ba a salanan ba, kuma kai sana'anka yau kake kasuwancin nan gobe ka samu me za ka ciwo da gobe da jibi, sana'an ce ba kuma a hannunka ta za ka lafi. In ka ma ji majalisar nan za a tambaye ka me ka kawo na ci gaba. Na je kudan local government satin da wuce, ta kai ce kama ne, domin yaranmu da suke rubuta jarabawa da za su je gaba da secondary school wato waye da jam, sai sun bar kudan local government sun je Zaria sannan su je su rubuta wannan jarabawa, saboda babu ICT center ko ba ɗaya. Ba gwamna ne zai gina ba kaɗai, in aka zaɓe ka ai majalisa za ka kawo abu na ci gaba, domin in ka ji wurin mutum 900 a sanin za ka yi fafutuka ne, ka tashi ba ka je ka zo na kana kallon ginin Abuja ba kana kwanci. Kowa da gan shi a wurin nan ruga yake je me zai kama tuma na kaman ana abu ne competition ne. Shi yasa da na je abu da na fara zama da mai gwamna shi mai girma gwamna, an gina university na Kaduna wato kasu yau shekarar da 15 zuwa 16, amma ni ubasa na karanta mechanical engineering, amma me ya saka har yanzu babu faculty of engineering a kasu. Ina so in kawo ci gaba da ya shafi engineering amma ba faculty na. Mai gina gwamna ce mu ba za a gina ba sai an kashe sama da biliyan 4, saboda aka sai mu yi a hankali. Ban zauna ba, na ruga na je na samu babban bankin ƙasa wato central bank, na tattauna da su, na ce ina so dan Allah da Annabi a zo a gina mana faculty of engineering a nan kasu. Shi shugaban NUC gaba daya Professor Rashid ya duba duka tarihin ƙasar nan, babu inda aka taɓa ɗauko intervention na federal intervention a zo a yi shi an kashe 4 biliyan a makarantar gwamnatin jiha ba ta bai ba. Na shi mushin Allah da zama kokarta mu ga dan Allah. Yau an fara ginin nan, mun yi nisa a ginin nan da idan Allah ba a taɓa yi ba a tarihin ƙasar nan. Yau muna yin shi a kasu, muna faculty of engineering guda 4-5 ma. Daga ƙarshe Sanata Obasani ya shawarci malaman da cewa a duk lokacin da wani ɗan takara ya zo neman goyon bayan su tambaye shi ci gaban da ya taɓa kawo mazaɓarsa ko jihar Kaduna. Daga cikin abubuwan da aka gudanar a wurin taron akwai karrama mai girma gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru El-Rufai domin zaman lafiyan da ya kawo a jihar Kaduna, da kuma gabatar da kudirin kafa hukumar zaman lafiya ta jihar Kaduna domin inganta zaman lafiya a tsakanin addinan da ke jihar, wanda ake sa ran idan Allah ya ba Sanata Obasani nasara zai kafa hukumar. Ƙarshen rahoton kenan, Ahmad Hassan Ahmad.